mutumi na kai addu'a ba a alfahari akan mace duk wanda bai yi aure ba ya cika baki haba ni ai matata kaza ni ai a gidana to ka bashi lokaci wannan mutanen da kai ganin su wannan halittar kaga mata manzon Allah cewa ya ni ban taba ganin abu mai rauni amma da yake tafiyar da hankalin mai hankali a cikin ku mai matsayi irin mace ba karamar mace ba ta kai ta kawo wallahi sai ta gigita mutum babba.